alaikum. Assalamu alaikum. Mai gida dama jiran ka nake ka dawo. To, me fa? Na ce ka banni in fara zuwa Islamiya. Ka ce ba haka ba za ka kawo man me koya min karatu. Wannan makahon da ka kawo ni ban gane karatun da yake koya min ba. Dan wai ya rika ce in kawo hannuna. Baki dai bashi hannun ba ya rike ko? A'a ni ban taba bashi hannuna ba. To bari ya kusa zuwa. Zan ji yanda yake koya miki karatu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, uwar gida. Sannu da zuwa. Mai gidan ya fita? Ya fita. Bismillahirrahmanirrahim. To, yau dai karatun yau ba daɗewa za mu yi ba. Saboda yanayin lokaci ban samu zuwa da wuri ba. Yana da kyau mu yi mu tashi. Uwar gida, matso kusa za mu fara karatu. Saboda yanayin lokaci yau ba daɗewa za mu yi ba. Matso kusa. Yauwa, kin matso ko? To, bari mu fara. Kan niwo, dan niwo, wa kinana, kina an kana an kan kan kan. Bari mu maimaita. Kan niwo, dan niwo, wa kinana, kina an kana an kan kan kan. Kina an kana an kan kan kan. Bashi nan kawai. To, za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Mu ji hannun naki. Gashi. Ka, ya na ji hannun ne kamar ice. Anya mai gidan naki yana baki abinci ko yanda ya kamata. Yana cire. Ka, hannu bushashe haka. Yanzu haka ma da fuskan haka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kike nan ta kare. Wayo Allah